الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حضراً ربما لمنه ميرينوم وندا كوكي بين أغربيسا a cikin komai mu wanda muna dokan karatu a wurin sa koda in yayi shiru shi da sa'imul harakati tijaniya a Sheikh Alhaj Dr. Abdul Wadud Sisi Zaman hafizahullah Allah kare kiyaye shi cikin kai kawon sa hadaran limamin mu limamin abwabu wanda ya kare zance yanzu babban malami na wanda haka shi ma in ya dako daga za'im sai mu karbi a hannunsa Sheikh Alhaj Al-Qayyim Al-Kutubi Allah kare kiyaye shi babban malami na wanda nayi littattafan fiqhu wayansu a hannunsa limamin overseas yana nan tare da mu shine Sheikh Alhaj Muhammad Muntaka Taqiyuddin Basha Allah ya kiyaye shi sauran manyan malumma da babannin mu da iyayen mu mata da almajiran iri na dake nan a samu hami in ban buga sunan wani ba la Allah ban san sunan mai shi bane ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wani abu ne da yake ya bani mamaki na farko shine wanga gari da muke ciki gari na kenan ubana nan ya zauna kuma ina da gado a nan limamin wanga gari da uwarsa da ubana babansu guda uwarsu guda sa'ilin nan kuma kofan da nake sayen nan idan dai aure na auren diyan malam ma'awiya mai rasuwa da ababu gidan da gidana ne to shi yasa sai naga abin yayin musuwa dafa ga gari ga gidan sulkanni sai aka ce in ce wani abu sai naga abinda zan fadi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam addinin musulunci qur'ani da manzon Allah ya zo mana da shi ba mu same shi ba sai dai a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wata alkhairi duk wata alkhairi da yake mun same ta a yau ba mu same ta daga Allah gaba daya ba mun same ta ne bi wasitatin nabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa zaka samu mu ɗan dalika tijaniya da yawanci in za mu nemi wani abu wurin Allah sai mu nemi abin da wasitan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu ce saboda manzon Allah ko albarkacin manzon Allah Allah kai mana saboda alkhairi da ya zo mana a hannunsa ne Allah ya bashi ya kawo mana in za mu nemi wani abu wurin Allah sai mu sa shi kuma gaba to in ka koma a cikin alkur'ani ubangijinmu Allah yana cewa walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru li dhunubihim wastaghfara lahumur rasulu lawajadu allaha tawwaban rahima
da ce mutane in sun zalimci kawunan su zalimtan kawuna kuwa shine in sun aikata wani abu na zunubi wanda zai sa ayi makawunan su azaba gobe kiyama ma'ana sun zalimci kawunan su suka nemi kafara wurin Allah suka mai da kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka zamo wasita ka kama suka kai wurin Allah ya yafe musu wastaghfar lahum ar-rasul manzo Allah ya nemi musu gafara wurin Allah Allah yace la wajadu Allah tawwaban rahima inde hal sun mai da manzo Allah wasita to za su samu Allah mai karban tuba ne kuma Allah mai cinkan bayu ne Imam Ali karramallahu wajhahu yana cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya aka bisa shi bai jima ba sai ga wani mutum yana kuka yana faduwa har ya kai wurin kabarin nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana diban kasan kabarin yana wasawa a cikin kansa yana cewa na zalimci kaina na zo wurinka ka nemi min gafara wurin Allah yana cikin wangazance sai ya ja wanga aya da naja Imam Ali radiyallahu anhu yana cewa yana saye wurin yaji kabarin nan na gaya mai yana cewa izhab kad gufira lak ka tafi amma gafara saboda ya maida wa manzon Allah wasita to in ka duba sha'ani ɗan gari ka tijaniya akwai ban mamaki ko me za mu yi manzon Allah shine wasitan mu ko ma ka duba lazimin safe da mun doki Allah gafaran laifuffukan mu mun san mu kada bai isa ba sai mu kawo salati na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zamo tsakanin shi da Allah sa'annan mu kawo sunan Allah la ilaha illallah kaman mun nemi manzon Allah ya nemi mana gafara wurin Allah mun sa shi wasita kuma in ka duba wanga dalika da muke ciki abinda muke yi yau da kullun in ba mai dadin kai ba ba za ka samu kanka a ciki ba za ka tashi da safe zuwa azafar la'asar laifuffukanka Allah kawai ya sani da ce ba ayan Qur'ani ba hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ma mutumin da yake ba musulmi ba kahuri ne sai ya ce maka da safe kai istighfari dari kai ma annabi salati dari kai la ilaha illallah dari ko da mai shin ba musulmi bane ka san wannan masoyina ne saboda ya nuna ma ababan da zaka wanku ka dace ka zamo yaddaddai a wurin Allah wanda ababa guda uku ba abin da yafi su ka nemi gafara kai ma annabi salati ka tabbatar ba abin bautatawa da gaskiya sai Allah to me yafi wa yanga kalmomi guda uku mutum in ka kwanta marance ko kuwa daddare zuwa sallan asuba zuwa safiya yakan yi kai wani laifi kuma ba ka rikiriya mana ranka sai aka ce ma nemi gafara kai ma annabi salati kai la ilaha illallah sa'annan ba ka shiga cikin ayyukanka zaka zama kaman wanda kofan idansa akwai ruwa ko wayaushe sai in yayi wankan janaba so uku ya wanki daudan jikinsa kana kanin dauda zai saura a jikinsa haka ne wanda ke lazimin safe yayi na marance yayi wazifa ko wayaushe kaman yana wanka ne a cikin neman gafaran Allah wanga dalika namu kuma rukunansa guda hudu ne kamar yanda aka saba karanta mana duk wani abin da zai zo bayan shi ba shine da rika tijaniya ba kada ka je ɗan dalika da wani abin da ka gani kada ka je ji su da ɗan rasta kada ka je ji su da masu dawo-dawo kada ka je ji su da magargata a'a ka koma ka duba asalin abin
إنك كما قواعد الفقهية الكبرى المتفق عليها كاسا مقدا بيرني نفر قوتي الأمور بمقاصدها لمري تكا دمانو فنوان اللمري إنا أسل اللمري أسل المسيد وي استكفاري وي مع النبي صلاتي وي لا إله إلا الله وانغشيني أسلي تسابو نهكا إنك كما القرآن وبنجدهم الله إلى تيوى اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن صدق الله العظيم لوكتين الله يا حرم تأمى بعد أيوة sahabbai suka zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya nuna musu me Allah ya halalta musu sai Allah ya fara karanta ababan da shi Allah ya halalta musu a cikin wanda ababa sai Allah ya ce matan Krista halali ne ku aure su matan Krista ɗan coci halali ne ku aure su a cikin suratul bakara kuma Allah na cewa wala tankihul musyrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min musyrikatin walau a'jabatkum sallallahu alazim kada ku aure musyrikai mata sai in sun yi imani bauya wanda take mu'mina akwai alkhairi fiye ga wanda take krista gahura wurin aure nanga an tambaye Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu game da batun auren ɗan Krista sai yace shin akwai wani mushriki wanda yafi wanda yace Allah guda uku ne sai aka ce a'a ce to ai ɗan Krista sun ce Allah uku ne Allah Allah nana Maryam Allah annabi Isa Allah to wannan ka samu wani musyrikin da yafi wannan sai aka ce a'a yace in wayangan musyrikai ne to wala tanki wani musyrikati ya tabbata ba an ya ku aure su wane ne wanda ya bayani bayan magana Abdullahi ibn Umar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bayani shine Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah zancen da ya fari zan cika zance na da shi da aka tambaye shi wurin matan ɗan Krista auren su sai yace Allah ya bada hanyar a aure su ne saboda asalin addinin su ba shirka ciki asalin addinin da Allah ya ba annabi Isa Allah ɗaya ne annabi Isa kuwa ya kira ne zuwa ga Allah ɗaya ashe in komai asali ake duba ba yi ma abin hukunci da wani abin da ya zo ya abu kai to kan da za ka criticize ɗan ɗarika tijaniya ka tambaya kan wani asali suke in ka fahimci asalin in ka ga wani abu daban ka san suna kan katari wannan abin ya zo ne ya raba amma asalinsu shi ne su yi ma annabi salati su nemi gafara su ce la ilaha illallah wanga shi ne asalinsu wannan ne zan tsaya da zance na saboda akwai jagora wanda ke tafiyar da mu wa ila waqtin akhar yaf'alu Allahu ma yasha Allahu akbar at-takbir Allahu akbar at-takbir Allahu akbar at-takbir Allahu akbar walillahi alhamd dubun godiya zuwa ga malam tare da hanzari na ciwon kai dake tare da shi ya amfana da mu Allah ya sa mu ji wannan zance da kunni na basira kunni na saurara da kuma ba mu daman wato kamantawa da yin aiki da shi daga babu ire-iren wannan ne muke karantar da duniya fahimtar sunna annabi Muhammad fahimta na ƙwarai Qur'ani ya kiraye mu ya ba mu gayyata mu yi zikiri safiya da marace
yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu izkurullaha zikran kaseeran wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku taron mu'minai, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wannan siga ne na ambaton Allah cikin jama'a, don wawul jama'ati ya ratsa cikin wannan umurni, izkurullaha zikran kaseera, ku ambaci Allah ambato mai yawa, wasabbihuhu ku tsarkake sunan shi, ku mai jinjina, bukratan safiya, wa asilan da yammaci. Kuma Allah na ce mana cikin hadisin kudisi, ana ma'a abdi in zakarani wa taharraka fi shafatahu, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in a'la min. Allah tabaraka ta'ala ce, ni Allah ina tare da bawana, yayin da ya tuna da ni, bayan ya tuna da ni kuma taharraka bi shafatahu, lebansa guda biyu ta motsa tana ambatona, leban sama da na ƙasa ta motsa tana ambaton sunan Allah, tana zikiri. To Allah ce, yayin da bawa ya cire lebansa na sama ya hada da na ƙasa ya ambace ni, to ina tare da shi. Fa in zakarani fi nafsihi, in bawa ya ambace ni cikin zuciyarsa, to Allah ya ce, zakartuhu fi nafsi, ni ma sai in ambace shi cikin zuciyana. Wannan misali kenan, zikirullah fi nafsi, lazuminka na safe da lazuminka na yammaci, kana yi ne tsakaninka da Allah, leban na bubbugawa cikin tahalili da istighfari da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In zakarani fi nafsihi, an bawa ya ambace ni cikin ransa, to shi ni ma an ambace shi cikin raina ni kadai. Wa in zakarani fi mala'in, an bawa ya ambace ni cikin jama'a kuma, zakartuhu fi mala'in a'la min, sai na ambace shi cikin jama'an da suka fi nashi jama'an. To wannan ke karantar da mu ashe cinikin nan da Allah tabaraka ta'ala ya so mu da shi, ya kaunace mu, ainihin shi ne ainihin Qur'ani, shi ne kuma sunna na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da wasu ke rike da shi ya zama halinsu, ya zama musu lazimi, ya zama rayuwansu. Alzamahum kalimatan taqwa, Allah ya lizimta musu kalman nan na tsoron Allah, shi ne la ilaha illallah, wa kanu ahakku biha wa ala, suka tabbata ahakku biha, su ne mafi cancanta da ita, wa alaha kuma mazuwanta. Da wannan shi ne karantarwa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da mun ka zo mu tunasar da kawunanmu, da kuma tunasar da jama'a su rike wannan abu da Allah tabaraka ta'ala ya so mu da shi, mu yi kokari mu rike mu tafi haka har mu haɗu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba da bata wani lokaci ba, tunda uban tafiyar namu yana tare da mu, za'imul harqatu wal barqa, za mu miƙa mai abin magana, zai dube mu ya kalle mu da abin da yake ya ga ya dace da mu. Allah ya sa mu saurare shi.